chatin kawai na gaya ma wai irin mutanen nan yan damfara wai kawai na gaya ma wai aka turo min wai in turo lamba account menene za a turo min kuɗi. Ha ba mun gani. Ga tunan ma ai saka gaban goge ba. Ai ka sake ka tura. Ko ran gaba saboda yan damfara sun yawa. Yanzu damfaran mutane ake sosai da irin wannan harkar. Ai ka sake ko wani ka ji labari da tura haka bar shi tura kawai. Mazaje ba su bari mu wuce. A za ku wuce? Eh wallahi. To za dai ku dawo ko? Mu ƙara gasa sai an jima. Shikenan ka rasu ya anjima. Shikenan. Wallah. Wai abokina ya labarin dan wasan na goyi kokarin siya. Ai magana ta yi nisa sosai dan an kusa kammala magana ɗauka ɗan wasan nan. Ai, ba na so ku sai dan wasan nan dan in yazo zai ba mu matsala. To ai damun saboda mu ba ku matsala za mu kawo shi dan ba ma so ku ɗau komai. Lalle ku ƙara kokari. Amma bana muna sa rai dan an dade ba haɗu ba. Daga makarantar kuke kenan. Abokina ka kana tunan ku? To sai kun shigo ni barin ƙara sanin Amma fa mai fasa, in ko sai wannan dan wasan za ku yi cizo ba. Wai ko me yasa ba ku da wani labari sai na bada? Me kuma ku tattauna akan abin da zai amfane ku? Dan makaranta ban kula ka ba. Tun da ka zo wajen nan ban ma magana ba saboda na san halinka. Kai, dole fa magana mu gaskiya fa. Wannan shiri ne kawai na Yahuda kuma sun riga sun yi nasara akan ku. Oke, na gane me kake nufi. Kana ɗauka kanka kai mai ilimi ne saboda ana kiran ka ɗan makaranta ko? Wai ku me yasa kuke irin wannan? Ilimi fa kowa yana da shi. Dan makaranta bari na tambaye ka. Ai ɗazu da kai muka yi sallah ko? Menene? Farallan alwala guda nawa ne? Ka, wannan tambaya mai sauki. Kaga na farko ruwa, na biyu buta, na uku kuma gurin zama ne. Tab, lalle kam. Oke, farallan sallah fa. Ka, ai wannan ƙarshe ne. Kaga na farko dai alwala, na biyu shimfiɗa, na uku kuma shirbi ne. Tashin hankali mai wasa. Ka je ka sake sallah. Ni ne na yana. Akwai matsala. You stupid. Kada ku manta ku subscribe ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mu ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Ɗari Multiple Purpose Production. Mun gode.